Wai ku yaushe za ku yi hankali ne? Ya mutum yana bacci za ku hana shi bacci? Magana fa nake muku. Sai ran da kika yi hankali zamu. Kana ina? Laifi aka yi min a gidan nan yasa na rufe kicin, babu kuma wanda ya isa in bada mukulli sai mijina. To ai uwar mijin ce ta ce ki bayar. Dan Allah ku rinka hakuri da rayuwa. Kaga tafi ɗaki, ka buɗe jakata ka ɗauko kuɗi ka je ka siyo mana abinci. Abincin? Abincin? Dakata. Kan sake jin wani ya ƙara yin magana. Umarni na baku. Ka ga yanzu ka ƙara ɓata mata ne. Wace miya sai makotan ka ce. Cika na ce ba za a cika ka ba kai ɗin banza. An ƙi a cika ka. Karamin mara kunya. Ai dama mu cika rena. Ashe kana jin su. Kar ki sake sa min baki a saugar ƴaƴana. Waɗannan ƴan uwan juna ne, jininsu ɗaya. Kan sake jin bakinki a cikin lamari. Kana ganin ta ba za ka ɗau mataki ba? Ina zuwa. Kai kuma na dagare ka, su sha sakarai. Ƴan uwanka ba sa so. Hatta mahaifiyanka a cikin gidan nan ba ta so na Kabir. Wanda bai san darajar uwa ba. Hakkin sa na wata gajeriyar dariya. To akwai wani magani da zan baki. Zaki barbada inda zai zo ya tsallaka. Yanda ranki ya ɓaci, haka ranta zai ɓaci. Dan sai ya fi naki ma ɓaci. Amma kuma fa akwai matsala. Idan ba shi ya tsallaka ba, to abin nan zai dawo kanmu. Ya ma zan bari wani ya tsallaka. Kin kashe mu. Ki zuba magani. Na tsallaka! Na tsallaka! Na tsallaka! Yawa ki tsallaka! Kaga irin ta ko? Dama Hausa sun ce in za ka gina ramin mugunta, ka gina daidai kai. In ba haka ba kai za ka faɗa. Ga irin ta.